kai ka san dai duk ke me kika ce kina so wallahi wannan kanwan naka ba miki kayan daki ba ka miki da abin da kike so to amma sai daure ba ruwanka ba Allah kai sai na tsine maka ya fito da ni to an tsine min to a yanzu haka ma na ƙara maka daya ke ma babban yayan uwa ko na tsine mata ni ma ka tsine mata Allah tsine mata ni ma ka ci ubanka sai wanta zai bi gare yawa haske ka iso assalamu alaikum ina ga ciya wancan yaron dan iska ne yaro na tsine mai ya fuso 100 a to tabbaci ne wannan tari amma dan iska inda ka san an mai fitsari akai ina tsine mai amma ba ta bin ni na ga alamar tari to kaga wannan kullun cikin sa mata albarka nake auren ta ne to ka gani na ji labarin tunda naga tana daure to dina kuke kiran ko lan mene ka mata kayan daki komai duk abin da ya dace a nawa san yan matan yanzu kayan daki in dai ba a musu na zamani ba akwai matsala har wardrobe an samu wardrobe ko to kayan kitchen kayan garan da martandi ka san wani gando mai siffin martandi shi na siyan mata to kayan kitchen fa komai an ga maka cokali ne kawai ba mu siya ba ko akwai matsala magana dina idan aka kama yanzu abin da nake magana dinan ma mun kama waje babban waje ka gani babban waje amma mu matsala ka fahimta mawaƙin da zai wannan da zai nishadantar a wajen mutum ka san kuma yanzu yan matan yanzu in dai ba ka masa mawaƙi mai yayi ba wani mawaƙi ake yayi a duniya ne gaskiya ni da na ga mawaƙin da naga yan mata suna yayi manyan mutane suna yayi shine mai rahusa dini mai rahusa wallahi kira san shi da'ira kalan aje a kira dini mai rahusa kalan aje a kira shi irin wa'annan matan ne za a je a kira mutum sai ce ai angon ma sun fasa aure da shi makidi suke so ai yaga yana da basira ta waka fasihi ne baya kwace yan amare shi mawaki ne da tsatsan mawaki mai hankali to an dauka mata kin go ga mota nan zo in goya ki hau a gaba na kuma malamin ya auta shi wallahi bari ni kaga sa dama ina so in je ta can baya ne to shikenan sati mai ta murna aje a ta koyar rawa kin ji ko sati mai gidowa ne bikin yawa sati mai zuwa to Allah ya kai mu wani rawa zaki a wajen yawa tashi ki debo mun gani ibowa yawa ya ira Allah dira miki yarinya dine mai rahusan